Allah da famani ya tani ta alkairi ka hana ni bata dukan sharri kuma ya zamu na alkairi farkon tafiya ka sa nazari na sha wahala na taddagari ka so hatsari mai sanya jiri ni na kiyasa na kan jiki barci da yawa lishin nazari suhu da kudi da shan shagali neman shi yake dukan nazari muna mu kawai zama a gari na daina zaman ina nazari neman sana'a nake kudiri kyawun rayuwa cikar hankali ni na ki are nake nazari auren ki are nake kudiri na kai ki gida ba aikin yi na san magana na tara gari ku duba hakan ina nazari ilahu yake dukan lamari maman mu tace na sa nazari ne ma na halattu kar na gaji yayan mu nace Allah ya zare dukan lamari na alkairi na alfahari da kai a gari silarka ayo na tadda gari miki shi are na kansa da shi Allah ya tsare dukan lamari dukan godiya alkairi ce kara ka da ga mai yinka duk wanda ya ce yana son ka daure ka saka shi sashin ka zaman haƙuri abin su ne haɗa ka rike ka bar shakka abinda nake gudu ba min ban san rigima haɗa haska ka daina gani ka sa kyashi in kai haka da asarar ka dukan tsanani akwai ƙarshe haɗa ka tuna da tashin ka mu har haɗa kai mu sasanta mu daina faɗa mu bar gaba kyawu na ruwa ibada sha mai da hakan bai manta ba mai yin shari'a da yin laifi ku duba hakan ba tsari ba babbar magana a yau gata malan a gidan buka duba kullum wahala akan talaka ba za mu gani mu kyale ba manya na sama mu sa nazari ƙarshen rayuwa akwai kabari mu ma na kasan mu bar zargi kun san na kasan akwai rauni mata maganar kudin baba duka shari'a ta daure ni amin tsanani gani zai fi mai sanya yi ma ba da yi ba kowa ya bace mu ta dashi shi dai gaskiya guda ce ba gulman da muke mu daina shi Allah ya hana bari baba Allah ya daga ni yau gani na fara gini ban yi da ba amma wahala ta zo karshe mu sa addu'a abin yi ba wannan maganar hada duba ba za mu gini mu kyale ba zancen taimako musaniya in mun yi hakan ibada ne kowa ya tuna akwai ƙarshe rike gaskiya a tsarinka in kai haka za ka yi zarce Allah mu rike da san manzo ƙarshen magana na zo ƙarshe bashir nake amma zance kira ni suke basho MK